jagora na gari shi har yau ba mu zama kamar kai ba kai kacce ayabawa al'umma sallah shagalin kowa zababban sanatun mu na zamfara hansi ne ga gidan kowa sagone daga baba shatima sabon abdul aziz ya ne yare masu ga al'umma barkamu da shakalin sa jiban talakawa mai duwin kima sabon abdul aziz ya rigin sama ai ka bashi al'umma barkamu da shakalin sa shi ne wa jama'a fi sallah sabon abdul aziz ya ne murna sai mai godiyar allah barkamu da shakalin sa shatima zafara nan majin zaki kene masana aiki barkamu da shakalin sa baba abdullahi sirage sheka abdul aziz ya sanatun mana zamfara babu tamkarka barkamu da shakalin sa bari sani ya bana mujin zaki abdul aziz ya fara wata mafara akwai kirki barkamu da shakalin sa wa shehi ya ci aga sheku abdul aziz ya ya bari wani kokari na ku barkamu da shakalin sa bari shiga zakwatan gawa mako girme amma biri boko barkamu da shakalin sa Allah ya jarke be mutumin shehi sabon abdul aziz ya da mutan ke be masana shehi barkamu da shakalin sa yanzu ba goda a banda ogare sabon abdul aziz ya yanzu ma da shehi ya abokai ne barkamu da shakalin sa ku kira mu da zanna a shakalin sallah sabon abdul aziz ya ai zanna da shehi ya rike Allah barkamu da shakalin sa sarai la kwanka ma yana murna shehi ba kai raki barkamu da shakalin sa kai sayan ce a gaishe ka sabon abdul aziz ya abin sa ka zarce ɗayan kuka barkamu da shakalin sa kira mu da kogo da ɗan gidan manya sabon abdul aziz ya haje muktar shi mu da baira maiya barkamu da shakalin sa barkamu da sallah kogo na sabon abdul aziz ya kogo na da shehi babu jayayya barkamu da shakalin sa bari in shiga safe ga mutumin kirki Jan zaki barkamu da shakalin sa sai ya bar fara yake waka sabon abdul aziz ya dariya aje ta bazara dauka barkamu da shakalin sa barkamu da shakalin sallah sabon abdul aziz ya dariya barkamu da shakalin sa shi wan zan fara ai maso yin wani sabon abdul aziz ya kuma ta kasa shi yana gaira ku barkamu da shakalin sa fata ai sallah lafiya sabon abdul aziz ya barkamu da shagalin sallah ya uwa in sako na shi taimako in ce kainuwa ai musulmin duniya barka yan uwa in shehi ya ce ya rame ko gaisuwa in jagoran talakawa ka kai ƙololuwa Allah ya riƙa maka garkuwan talakawa jagora ya jagora na gari shehi har yau ba mu zama kamar kai ba ce ayabawa al'umma sallah shagalin kowa zababban sanatun mu na zamfara hansi ne ga gidan kowa jagora na gari shehi har yau ba mu samu kamar kai ba ce ayabawa al'umma sallah shagalin kowa zababban sanatun mu na zamfara hansi ne ga gidan kowa jagora na gari shehi har yau ba mu samu kamar kai ba ce ayabawa al'umma sallah shagalin kowa zababban sanatun mu na zamfara hansi ne ga gidan kowa shagalin kowa zababban sanatun mu na zamfara hansi ne ga gidan kowa ina farko za da kira Allah sarki kai ne masani shehin ne mun na kira Allah annaban sa ne sirrin lagani yaran ko mai ran fa za ne rabana ta'ala yarda da ni na san samu da rashi Allah kai ke jewa shi gidan kowa jagora na gari shehi har yau ba mu samu kamar kai ba kai kai ce ayabawa al'umma sallah shagalin kowa kunnayin ci gaba shehin ne wala ga zafar dan hauta maki ya basu cin maka ba yaran zafar mutum ne sa sarki Allah ka sa gaba shehin ne bani ya zafar hauta ka zama hansile ka gidan kowa jagora na gari shehi har yau ba mu samu kamar kai ba kai kai ce ayabawa al'umma sallah shagalin kowa zababban sanatun mu na zamfara hansile ka gidan kowa sai na yabo mai mana alkhairi ka kunnayin ci gaba shehin ne wala ga
bari dan hauta maki ya basu cin maka ba yaran da bar mata mai sa sarki Allah kan sa gaba wani ya gafar hauta ka zama hansile ka gidan kowa Allah shagalin kowa zaban ka sanatan mana zamfara hansile ka gidan kowa assalamu alaikum zamfara ga sakon shehi a gari shehin da jirtaccen namiji ko koyin ce bangon su gari yaran da baza ba dan sanata ka ki falda duk mai masu hiri shehi na talaka babu wanda ke ba sa da sewa jagora na gari shehi har yau ba mu samu kamar kai ba kai kace ayabawa al'umma sallah shagalin kowa zaban ka sanatan mana namiji ko koyin ce bangon su gari yaran da baza ba dan sanata ka ki falda duk mai masu hiri shehi na talaka babu wanda ke ba sa da sewa jagora na gari shehi har yau ba mu samu kamar kai ba kai kace ayabawa al'umma sallah shagalin kowa zaban ka sanatan mana zamfara hansile ka gidan kowa jagora ya ce mai murnar sallamu mabiya shehi ne mu shehi muka bi tun da arziki ya girma tsaya yaran Bada karmai rage ma sallah shagalin kowa jagora na gari shehi har yau ba mu samu kamar kai ba kai kace ayabawa al'umma sallah shagalin kowa zaban ka sanatan mana zamfara hansile ka gidan kowa jagora ya ce mai murnar sallamu mabiya shehin ne mu shehi muka bi tun da arziki ya girma tsaya yaran ne mun shagalin sallah gwargwadon mu kalla mu san yarya shehi ya bada karmai rage ma sallah shagalin kowa sallah shagalin kowa zaban ka sanatan mana zamfara hansile ka gidan kowa zaban ka sanatan mana zamfara ka cika uba shehin ne kai abun ayaba wannan gwamna bai isa ya yi shi ba yaran da abincin na karawa su tura ne ban sara haka ba shehin ne yanda ake kallon shehi ai ya zarce haka dan bai ba jagora na gari shehi har yau ba mu samu kamar kai ba kai kace ayaba wa al'umma sallah shagalin kowa shehin ne kai abun ayaba wannan gwamna bai isa ya yi shi ba yaran da abincin na karawa su tura ne ban sara haka ba shehin ne yanda ake kallon shehi ai ya zarce haka dan bai ba jagora na gari shehi har yau ba mu samu kamar kai ba kai kace ayaba wa al'umma sallah shagalin kowa zaban ka sanatan mana zamfara hansile ka gidan kowa to al'umma bari ne kauye kowa ya dau shagali shehin ne Alhamdulillah ma bai shehi mu dai ba ma gasali yaran ko ne ya sare zamanci da ka ziyara gon ali shehin ne da mu'amala da wanda yake kiyaye haka yayawa jagora na gari shehi har yau ba mu samu kamar kai ba kai kace ayaba wa al'umma sallah shagalin kowa zaban ka sanatan mana zamfara hansile ka gidan kowa al'umma bari ne kauye kowa ya dau shagali shehin ne Alhamdulillah ma bai shehi mu dai ba ma gasali ka ziyara gon ali shehin ne da mu'amala da wanda yake kiyaye haka yayawa jagora na gari shehi har yau ba mu samu kamar kai ba kai kace ayaba wa al'umma sallah shagalin kowa zaban ka sanatan mana zamfara hansile ka gidan kowa jagora shati man zamfara masu gaskiya maje shehi Allah aziza na yare kabiya askara na tafin hannu ai baya kariya da donar ka yawa dare da safiya ga sakon ka kace mu fadi kowa ya zo gida abi sallah musa da zamanci mu bi ka'ida jikin nama ba wanda ya isa ya karkade guda mu je shehi dirin sama ai ka girma gargara jagora na gari shehi har yau ba mu samu kamar kai ba kai kace ayaba wa al'umma sallah shagalin kowa shagalin kowa zaba ka sanatan mana zamfara hansile ka gidan kowa jagora na gari shehi har yau ba mu samu kamar kai ba kai kace ayaba wa al'umma sallah shagalin kowa zaba ka sanatan mana zamfara hansile ka gidan kowa kai kace ayaba wa al'umma
صلى شغلن كوا زباقا سنة من زنفر هنزي لك جيران كوا زباقا سنة من زنفر هنزي لك جيران كوا زباقا سنة من زنفر هنزي لك جيران كوا.